شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. بإذن الله cikin wadannan zasu yi jawabai takaitattu insha Allah akwai Alhaji Sani Dambata, akwai Alhaji Abdurrahman Buhari, akwai Alhaji Mukhtar Muhammad Kurfi, akwai Dr. MG Hamza, akwai Alhaji Salu Bala da kuma Alhaji Muhammadu Rabiu Abubakar Dallatun Dutsuma. Saboda haka yan uwa, muna gayyatar wadannan mayan bakin zuwa wadannan kujeru da aka tsara nan gaban insha Allah. Na farko muna gayyata Alhaji Muhammadu Rabiu Abubakar Dallatun Dutsuma, wanda yake shine muqaddashin chairman na wannan cibiya Sanata UK Umar MNION Sarkin Cibiya. Dankai dai Dallatu. Sai Dr. MG Hamza, wanda yake shine chairman na committee masallaci. Allah shiga ta. Jawa alaikum salam. Baraka. Sai Engineer MB Nasir, shine chairman na aikace-aikace, committee aikace-aikace na wannan cibiya. Muna gayyatar kuma Alhaji Salu Bala, wanda yake shine chairman na committee ilimin addinin musulunci a wannan cibiya. Muna gayyatar Professor Ismaila A. Tsiga, shine chairman na harkokin jami'a da cibiyar nan take kokarin ginawa da izinin Allah. Professor Honorable Justice Usman Musa, yana daga cikin membobin committee masallaci. Honorable Justice to sai cikin yan uwa dattawa masallaci, mukan gayyaci ɗaya daga cikinsu ya wakilce su gabaki ɗayansu. Muna gayyata Alhaji Sani Dambata ya wakilci dattawa na masallaci. Alhaji Sani, akwai Alhaji Abdurrahman Buhari, chairman na properties, wanda shine ke ɗaukar nauyin tafsiran na a gidajen radio da television a kowace shekara, har da wannan shekara ma. Dankai dai muna gayyata. Akwai Alhaji Mukhtar Muhammad Kurfi, wanda ɗaya daga cikin masu lizimtar wannan masallaci, kuma masu masallaci fatan alkhairi. Allah ya saka da alheri. Lima ya ce yana da cikin iyayen tafsiri. Allah ya saka da alheri. Akwai mai girma tsohon minista Alhaji Idi Hong. Ranka da yana kusa? Na'am. Akwai sarkin yakin zazzaun Suleja, Alhaji Muhammad Sani Alasa. Ranka da yake sarkin yakin. Har yanzu daga cikin dattawan masallaci akwai Alhaji Umar Bature, akwai Alhaji Suleiman, shi ma cikin dattawan masallaci masu lizimtar masallaci. Alhaji Suleiman na nan? Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da wannan rana da ya nuna mana. Muna roƙon ayyukanmu su zama karɓaɓɓu gabaki ɗaya cikin waɗanda za su yi ɗan taƙaitaccen jawabi saboda yanayin lokaci. A madadin dattawan masallaci, Alhaji Umar Bature zai ɗan yi ɗan jawabi wanda bai wuce minti biyu ba zuwa minti uku insha Allah. Wannan lokaci mai albarka, tun daga farkon watan Ramadan zuwa yanzu muna tare da masallaci da ake yin tafsiri wanda yake taimaka mana mu fahimci addininmu. Mun gode Allah da ya kawo mu waɗansu
kamar yadda malam ya faɗa da su ba su samu halartar wannan wata mai albarka ba waɗansu kuma da su aka fara ba kare da su ba to muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba ya kawo mu wannan lokaci cikin koshin lafiya mun gode Allah na biyu muna godiya ga su jagororin wannan tafsiri da ake yi musamman liman mataimakansa da dukkan wanda suke taimakawa wannan al'amari wanda suka fito aka san su a fili a bayyane da kuma wanda suke a goye Allah ya san su Allah ya biya musu bukatunsu da alheri na uku ina jan kunnenmu gaba ɗayanmu da muka saurari wannan tafsiri da karantarwa da muka samu mai albarka a cikin wannan lokaci lokaci ne da ba koyaushe ake yin sa ba amma malamai sun faɗa suka ce wato mu a nan Najeriya muna ɗaya daga cikin wanda muka more saboda dukkan masalatayya kamar yadda liman yake faɗa za ka ga ana ta tafsirai waɗansu ƙasashen ba haka yake ba saboda haka ba ƙaramin abu ba ne a ce ga shi littafin Allah an buɗe shi ana fassara shi kowa ya fahimce shi abin da ya gane me ake nufi to menene amfanin wannan tafsirin tafsirin ba a zo a yada rana ba ne cikin azumi a'a tafsiri a san menene saƙon Ubangiji gare mu bayansa kuma mai aiki da shi shi ne saƙon to yana da kyau ko da kalma ɗaya mutum ya samu ya ƙoƙari ya ga ya canja rayuwarsa da wannan kalmar ita ce shi ne ka ci nasara a cikin zuwanka wannan tafsiri da ake daga ƙarshe muna gode wa hukumomin wannan santa don banda masallacin akwai santa su ma kuma suna ba da muhimmiyar abinnan gudunmawa ga wannan domin shi wannan santa da aka yi ta an yi ta saboda asalin saboda mutanen Musa to amma kasa gaba ɗayanta an yi ta kuma saboda mutanen Abuja gaba ɗaya kowa yana da ikon yaso saboda haka na san mutane da yawa suna zuwa daga gurare daban-daban amma mu kan a maimakon mutanen Musa muna miƙa godiyarmu ta musamman ga kwamiti da suke kula da wannan santa sun koyar da 'ya'yanmu mukanmu ga shi ɗaliban santan ne mun gode Allah saka da alkhairi bayan muna godiya kwarai da gaske kamar yadda wanda ya sowa magana ya faɗa ba abin da wani zai faɗa sabida na farko muna gode wa Allah ya kawo mu cikin wannan wata mai albarka kuma mun samu amfani na zuwa ɗaukan ilimi wajen malam malam Allah ya ƙara ilimi Allah ya ja kwana Allah ya sa albarka kuma da muka ɗauki karatun Allah ya ba mu ikon yin amfani da shi da kuma ya amfani kasanmu da al'ummarmu na biyu malam shi ne gaskiya Allah ina dai da shawara guda shi ne al'ummar musulmai duk duniya akwai fitina kwarai da gaske wanda shiryayya ce ba wai magana ana abu ne a zube haka ba musulunci ta zama kishiyar ci gaba na duniya gaba daya duk wani wurin da ka ga makirci to kishiyar da musulunci ake yi wa ina son in roƙi wannan alfarman ko da shi limaminmu dai kullum yana kawo taimako wajen haɗa kan al'umma shi ne musulmai su sani a kan cewa duniya ta samu gaba so ya kamata a kan cewa cikin al'umma kuma a yi ta haƙuri da juna domin almoban da yake tunkarar musulunci da musulmai ko ina ka gani karka tsammani a kan cewa abu ne a zube haka akwai makirci ne kan musulunci saboda musulunci ne take kishiyar sauran abin da yake zama duniya so a cikinmu kuma ya kamata a samu fahimtar juna a samu gane na zamantakewa saboda in aka samu kanmu na warwatse to za a iya cin galaba a kanmu da wuri don Allah ya hakuri a rage kaifin adawa cikin al'umma saboda a yi ta haƙuri da juna annabi da kansa ya ce rashin fahimta cikin almajirai ko kuma masu sani shi ma ni'ima ne ga musulunci in ban yi kuskure ba kamar akwai da hadisi kamar haka
ya kamata mu kare hakuri da juna saboda wannan makircin da kuke gani muke fama da shi wannan ba wani abu bane ba accident bane ana shirya shi ne kuma shiri target din mu ne so ya kamata a koma ga Allah dan neman tuba a koma ga Allah dan neman yarda da koma ga Allah Allah ya yaye mana wannan fitina amma za a ci gaba da samu Allah ba mu sa Allah ya kare mu sun bai duniya gaba da Allah ba mu sa kamar lokaci da albarka da mu ce kuma sai mu ce malamai muna kuma gare ku kai sai mu dauki ilimi wanda ya rage ku alama je ku mai aikin ilimi da dauka kamar yadda minista ya faɗa don na kure tunan mu kuma kuma Allah kasar muna cikin wannan kalubalance da muke tafa abin da fama shi a kasar nan yanzu ba kuwa na arewacin Najeriya inda su suke da yawa gaskiya kam akwai da tunan mu kan masaki Allah kowa san wannan jarwa ce Allah yake mana so wanda ka kuma goma kuma Allah tuba tuba ta gaskiya maka tuba a tabbata ka Allah zai maka ta banga wannan abun da take da mu shi wannan azumi da muka yi akwai dusa da yawa lokaci cikin shi ya kamata mu yi su ba azumi kada a ci yanzu kaga cikin azumin nan makwaci na yana cika sosai kamata a ce ba azumin kuma abin da ke gaba da haka ba daina ba ka tuku ranni kuma kowa sa kai na yi muna fata Allah ya mana jagora a wurin gaba da salamu alaikum bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum godiya ga Allah mai kowa mai komi da ya ara mana wannan rai wannan lokaci aka fara wannan tafsir da shugabannin mu Sheikh Tajuddin da mataimakin sa suka gode muna yau gashi Allah ya kawo mu 26 ba abinda zamu ci sai godiya ga Ubangiji don kamar da aka gode wannan tafsir na yau na karshe da wal asr kan lokaci gaskiya duk musulmi ya kamata ya la'akari da wannan nasihan da yau aka yi na rukunwa wal asr lil insani la fi usr lil ladina amanu wa amilu salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr to maganan lokaci ba karamin abu ne kafin abuni ya riga ya muna maganan irin mutanen da suka rasu dama ne rayuwar ka da kuke da shi idan mutum ya Allah ya riga ya koya shi bai da lafiya ba da kuma yi sa'a mun hito muna musulmai mai imani to me ya kamata mu yi amfani da lokaci don lokaci mai wuce dan kadan ne lokaci mai wucewa ne saboda haka ya kamata mu kokari mu amfani da lokaci da kuma Qur'ani rikicin da ake wannan kasa duk abin da ya kawo shi rashin sanin Allah idan mutum musulmi ne ya kamata ya san meye Qur'ani yaya za ka yi ka yi ibada in baka san Allah ba kuma baka iya sanin Allah sai ka san Qur'ani za ka ga mutane wani ya yi shekara 20 30 60 bai iya buɗe Qur'ani ya karanta kuma bai taɓa ji a cikin shi cewa yana cikin matsala ba to kaga ko duk wanda bai iya sanin Qur'ani ba kaga tunda aka fara tafsir din ga Qur'ani ake budewa ana faɗa abinda Allah ya ce mu yi da wanda kada mu bai yiwa ka iya sanin Allah haka ibada amma tare da kasan Qur'ani so shawaran da zan bayar duk wanda bai san Qur'ani ba to wajibi ne amfani da wannan wal asr lokaci ya je ya koya ba ta kure ba matukan kana numfashi kana da rai da lafiya to kana da wannan daman duk baka da uzuri in kanka mala'ika mutuwa ya dauki mutum to bai da wani uzuri ya ce ya zo rayuwa duniya bai san Qur'ani ba dindi yawanci da kake nafas din da kake gani da sauransu yawanci over 90% za a iya cewa jahilai ne dindi wanda ya san ilimi yake da ilimi ya san Qur'ani ya san haƙƙin kashe mutum to da wuya yayi sai dai a tsoraye don haka malam ina ƙara godiya da kuka ba mu wannan dama
Allah kuma ya kawo mu wannan lokacin muka zo muka zauna muka ji tafsir Allah ya sa wannan ya zama sadadin shi ga mu a jannati baki da Allah kuma ya sa duk abin da kuka koya mana mai amfani da shi da mu da iyan mu da jikokin ko mu mutu abubuwan da muke yi na alheri da yardan Allah Allah ne ya ba mu iko muna mashi godiya don duk lokacin da ka tashi ru kana aiki da kware to dole kai farin ciki don dama ne dan kuma daman ne ya riga ya kuce to sai dai mutum ya shije ya sa yana da nasa kuma Allah ya kiyaye Allah shi ba mu sala salamu akwai islamiya bangaren yara da manya maza da mata wanda ana karatu da yamma da dare da weekend wanda ake cewa Institute for Islamic Education sannan akwai makarantar koyon addinin musulunci da harshen larabci wanda ake cewa College of Arabic and Islamic Studies sa'annan akwai sashen haddan alqur'ani mai girma wanda ake cewa Tafizul Qur'an program sa'annan akwai wannan masallaci a matsayin ɗaya daga cikin bangarorin ita wannan cibiya Muslim Community Center Jumu'ah Mosque Abuja to wannan cibiya tana da jagorori waɗanda yake kuma an karkasa su a committee daban-daban domin gudanar da tsare-tsaren ayyukan da suka shafi ci gaban wannan cibiya akwai committee na ilimi akwai committee na masallaci akwai committee na ayyuka akwai committee na ilimin addinin musulunci akwai committee na hudda da jama'a akwai committee ga sunan dai to duka waɗannan bayan Allah tun lokacin wurin nan yana daji suke ta wannan dawainiya har Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo wannan cibiya ta zama haka kowane lokaci asabar da lahadi da ranakun aiki dare da rana zaka iske cewa akwai wani abu da ake gudanarwa na karatu ko karantarwa na ilimi ko ilmantarwa to gabaki ɗaya wannan alhakin yana akan su sune suke wannan aiki Allah ya saka musu da alkhairi jagoran su gaba ɗaya shine ake cewa chairman governing board senator UK Umar MNI OON Sarkin Kibiya wanda saboda uzurin tafiya bai samu zuwa ba amma an wakilce shi ga cikin mambobin sa nan da yawa waɗanda yake suna tare da mu insha Allah daga ciki za mu saurari jawabi shi ma takaitacce daga chairman na committee masallaci ma'ana shi wannan masallacin kenan Dr. MG Hamza Dr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh takaitaccen jawabi dai abubuwa da aka yi na wa'azi da aka saba yi da kuma tafsiri da ake yi shekara da shekaru har zuwa wannan lokaci na yau wanda malamai suke tunatar da mu idan mu ƙara godewa Allah tabaraka wa ta'ala wannan center Muslim Community Center yau shekara ta 31 da aka kafa ta tun lokacin muna meeting a karkashin wuta bishiyar mangwaro a can aka fara da neman taimako in muka yi mutum muka dawo daga wurin sana'o'inmu a cire hula mai naira 10 mai naira 20 a sa har aka kai ga jallin fara gina makaranta daga baya kuma aka zo maganar gina wannan masallaci wannan masallaci da kuke ganin sa a yau shekararsa 19 kenan da budewa a 2003 aka buɗe wannan masallaci daga wannan shekara bayan Allah nan suka fara fadakar da mu da wa'azi suka iri-iri da ta'alim da ake yi tsakanin magariba isha har Allah ya kawo lokacin da wannan cibiya ta zamanto ita ke rike da kungiyar limamai na Abuja gaba daya inda shi limamin masallacin na Allah ya kaddara ke jagorancin wannan kungiya to babu shakka muna ƙara gode ma Allah da muka tsinci kanmu a irin waɗannan ayyuka na alkhairi wanda yake ba wayanmu bane ba dabara mu bace duk wanda Allah tabaraka wataala ya nufe shi da irin wannan aiki to babu shakka ya miƙa godiyarsa ga Allah tunatarwa da nake so in yi ɗan uwa musulmi lokaci na tafiya yanzu na gaya mana mun fara wannan abu sama da shekara 30 wala Allah yanzu a cikin mu aka samu wanda suka dan shekara ƙara shekara 50 a duniya kafin su mutu to kaga wala Allah sun kyauta kenan so lokaci tafiya yake
kada ka jirkinta wani aikin alkhairi da ya kamata ka yi shi a yau ka ce sai gobe, ba mu mamaki gobe ba da kai za a yi ba. Wannan yana gwada mana ayoyi da dama da suka faru cikin watan azumin nan. Akwai ta aya guda ɗaya da Allah ya gwada mana kan yadda rayuwar dan adam ba komai bane, kuma a lokaci kankani Allah kan hukunta abin da yake so ga dan adam. Wama amruna illa min man illa kalamin bil basar aw huwa aqrab. Mutane ne suna tsaye su uku suna magana da junan su, wani ya riko dabino a hannunsa, abokanansa guda biyu suka ce kai kadai zaka ci wannan dabino, yace ga mai dabinon can bar kuma in siya muku. Ya kira mai dabino, yana kira mai dabino zo ya saye na naira 100 ce ku barin siya muku na 200. Ya sa hannunsa a aljihu zai ciro kudi, bawan Allah nan kawai sai ya kama kirjin sa aka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Anan take Allah ya daura sa take magana suke da abokanansa, babu wani maganan complain na rashin lafiya wala wani abu na dabu. To wannan yana gwada idan ajalin bawaye babu wani abin da zai tsayar da ciwo, ba ciwo da shekaru ba shekaru zai koma ga Allah. Saboda haka duk irin abubuwan da muka ji a bakin malaman nan, mu yi kokari wanda za mu iya mu dauka mu ga mun aiwatar da shi a yau, kar mu ce sai gobe, goben nan ba wa maki ba da mu za a yi shi ba. Muna fata abubuwan da suka tunatar da mu Allah ya saka musu da alkhairi. Duk waɗanda suka halarci wannan guri su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Bukatunmu na alkhairi Allah ya san su, Allah ya biya mana. Ƙasa kuma mun tsinci kanmu a wani yanayi wanda wannan yanayin babu wani mafita illa mu koma ga Allah. Mafitar kenan guda ɗaya, dukkanmu kowa ya duba me yake yi wanda ba daidai ba tsakaninsa da Ubangijinsa ya tuba. To waɗannan su ne abubuwan da za su iya fitar da mu daga matsalolin ƙasar nan. Amma maganar jami'an tsaro, maganar hukuma, duk abin da kake tunani wani ɗan adam zai yi wajen jawo zaman lafiya a ƙasar nan abu ne wanda ba zai yi ba. Allah da ya halice mu shi kadai ne zai dawo mana da zaman lafiya a ƙasar nan. To mu yi fata mu tuba ga Allah, mu kuma ci gaba da addu'a da roƙonsa, mu kuma aikata abin da ya dace mu aikata. To insha Allah za mu iya dawowa cikin halin da muke a da. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. كما ني بورد ممبر ني انا كما تشيرمان نا واكس كوميتي الله ساكا مسو مالامون نان دا سكا كويا مانا wannan abubuwa da farkon azumi har zuwa yau, ko kuma daga farkon da aka kawo masallacin nan har zuwa yau, Allah ساكا musu da alheri. Mu kuma abin da mu koya Allah ka sa ya albarkace mu baki daya. Abinda kawai nake so in gaya ma al'umma, dan wata ɗaya da muka yi taswirar nan mun lura akwai wasu abubuwa da suka yi ɗan rauni a cikin masallacin. Ni a matsayina na wannan kwamiti, in Allah ya so ya yarda baɗi, in Allah ya kai mu da lafiya, in muna da rabon mu yi wani tafsirin tare da sauran jama'a, muna so mu duba mu ga abubuwan da suka sa abun bai yi rahama ba, bai yi yadda mu muke so ba, ko bai wuce yadda yake yanzu ba. Za mu haɗa kai da su da ƙarfi da ƙarfi a ga menene za a yi improving wanda zai ƙarasa ku ku samu fahimta al'amuran nan, kuma ku yi amfani da shi in Allah ya so ya yarda. In kuma akwai shawarwari kuma kuna iya badawa ga waɗannan malamai, dan mu ga za mu taimaki kafin ba ta zo, in Allah ya kai mu da lafiya. Muga masallacin nan ya cika yafi haka bacewa, domin gyaran da za mu yi wurin wannan wuri wanda kuke zuwa kuna yin abin na addini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamin da ya kuro shi ne za mu fara ne ka godiya mu da su malamai da wanda suke gafa wannan masallacin. Muna musu fatan Allah ya saka da alheri, Allah ya tsada su da ladan abubuwan da su suke yi. Mun kuma da muke zuwa nan gobe, iyaka shawara guda ɗaya ne, kuma su magana sun yi magana a kan tafsiri a Kebura, shi kuma sanin abu na farko kenan. Amma babban abin da ake so a gare mu shi ne mu gane abin da musulunci yake, mu kuma yi ƙoƙari iyakacin ƙoƙarin da muke da shi mu yi aiki da shi. Sani kawai da jin karatu wannan mataki ne a
abinda addini yake so kenan mu kokare mu ya aiki da abinda addini yake so musulunci dama aka yi gada complete submission abubuwan da Allah wata Allah yake so dan adam ya sani ya yi yana cikin bayani ne da tunatarwa a kowane lokaci to Allah ya ba mu ikon yi ya kuma sada mu da latin ayyukanmu na alheri ya gafarta mana daga kurakuren da muke yi wasu wato abu farin ciki da ganin jama'a suna attending din wannan tafsir ku ne abin da za mu gode muku mu gode wa Allah da ya ba ku iko da ƙarfin zuwa ku lokacin saurari wannan tafsir domin in ba ku zo ba malamin ba ba zai shafi karatu ba ashe zuwan ku muhimmi ne yana da muhimmanci kwarai so muna muku godiya Allah ya sa abin da karantar da mu mun ji za mu yi aikin shi abin bari mu bari abin da za mu yi mu yi a kasar nan tana cikin matsala matsalar shi ne mai matsalar shi ne na rashin ilimi ne jahilci shi ya kawo insurgency yanzu in za ka yi tafiya akwai wahala in za ka yi bacci akwai matsala in za ka je ko'ina akwai matsala me ya kawo wannan saboda haka malamai da har yanzu suna da aiki ku shiga lungu-lungu sabu-sabu ku yi wa'azi ba wa'azi cikin city na abuja ba ƙauyukan nan suna nan da matsala yau ka ji ba jijiya ma jiya da dare nan ma iso da su fito shekaran jiya sun zo sun sace mutane sun shirya suke daji mutane da kuma musulmi ne suna yin takbir allahu akbar suna hajjin bindiga suna ci allahu akbar musulmi ne ba arna ba ne ashe malaman da kuna da aiki hawaye ku je ku yi wa'azi a ji wa'azin ku tabbatar kuma aiki da wa'azin in aka yi wannan daidai akwai cincewa wannan abin zai kawo gwamnati ta yi nata kuma tana kan nata yanzu na ake haƙe change yanzu ban yi da muku nan sakatari yaron garinmu yana ɗaya daga cikin wanda aka kama train alhassan alhaji hassan yana nan shi ne ciyaman na board na sukar sukudin nan ina hannun su yanzu ta sura haka don allah taimaka mana da addu'a kuma mu ji tsoron allah a gaya wa infoma din nan su bari infoma suna tare da mu ne suna cikin gidaje suna cikin tare da mu na ci abinci da su infoma a je a yi tsiya a kawo ka so a ba su mallam san da aiki allah ya taimake ku allah ya biya ku Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da abin da na faɗa tun daga malamin Ture zuwa mai shari'a da an faɗa. Abin da zan ƙara ɗaya ko biyu shi ne na godiya nesa daga shigo masallacin nan ko santa ɗin nan za ka ji daɗi. Za ka yi farin ciki kuma ba wanda ya yi wani abu sai Allah subhanahu wa ta'ala da taimakon ku duk mako ana neman taimakon masallacin nan kuma a kullum yi aiki sannan bayan Allah da suke ɗaukar da limaya ya magana ko yau lada cewa ana neman wani abu a masallacin nan mutane sauri suke ba wai ƙananan kuɗi ba miliyoyi za ka ana rigirge a bada kamar yadda chairman na mosque da tigambai fada masallacin nan shi fara shigo 19 amma ku kalle shi kamar shekara ɗaya ko biyu da shi duk kuma wani abu ne taimakon ku ne da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala so muna ƙara godiya gare ku Allah ya ƙara taimakawa a taimaka wa wannan santa wannan cibiya ta ci gaba da kamar yadda shari'a yake cewa a shiga ƙauyuka in sha Allahu in aka samu aka shiga ɗaukan ilimin ya shigo za a samu da ya bukata kamar yadda wannan minista ya magana haɗin kai da na kowa ya faɗa rashin ilimi
gaskiya yana cutar kwarai da suke social media din yanzu shigo ba kama arewa duk sai ka buɗe social media ko ka zauna wuri ɗan shayi ba wanda ake zagi sai shugabanni kuma nan wurin an sha gaya mana a cikin karatun Qur'ani da hadisai da sauransu a yi mu shugabanni addu'a ba tsine musu zafi ba in ka tsine musu Allah ya shi tsine kanku za ta dawo addu'a ya kamata a kasu so yanzu maganar siyasa ake ba ruwanka da wata APC ko wata PDP ko wani abu ka yi abin da ka ga ya dace ba ruwanka ka zagi wani shugaba kai dai ka yi naka ka bar mashi shi Allah shi ya san yadda zai gane kowa da kowa kuma haɗa kan nan shi ne namu kamar yadda mai minista ke cewa akwai ajenda iri iri yanzu ajenda da ta nan ta taso mulkin nan shi ne kaɗai ya rage mana idan muka bari ya wuce mana tun da ake Najeriya wata gwamnati ta ba shugabannin arewa musulmi makamai wani wannan gwamnati duk security agencies ne da wannan kusa ne da wannan kusa ne na cikin karkashin ƙasa da yan arewa ne ko musulmi makarantu education institutions da su dakta gaba na minister of education duk wani agency na ilimi third fund you bet ga su nan barkatai duk musulmi ke yadda na shi kuna ni yanzu in wata gwamnati zo waɗannan mutanen za a ba su ko za a ƙara su ma za su irin nasu ko baka da baki da za ka yi magana shugaban ƙasa naku wane ne insecurity of economy ko ba su yi muku kwaduwa to mu yanzu ina ramu da wannan ba kashe kanku kuma da sai mutane ke magana cewa mu muna aure aure muna da yaya biyu yaya goma yaya sha biyar to yau namu shine ƙarihin mu je wa ƙura'a inda muke so to amma ana yi mu haƙoƙinci ana zage mu saboda yau ku to yanzu ana cewa a rikita mu wani ba zai ci arewa ma ya ƙare ku je wa ƙura'a wata dame ni ba ta dame ka saboda yanzu ga shi nan muna zaune zuwa ta gudun sai mun yi addu'o'i iri iri so idan lokacin ya zo ka ce kai ba ruwanka to akwai matsala dole ka tashi ka nemi naka kuma mulkin nan duk yadda za a yi waje hukura ka zaɓi wata kake so Allah ya ba mu nagari wanda zai rike mu ya rike addinin mu ga da aure kan tamu assalamu alaikum ya ba mu ikon nisantar abin da yake hani ne abin da muke tsoro Allah tabaraka wataala ya amintar da mu Allah madaukin sarki ya jibinci al'amuran gaba ta gaba shine jawabin rufewa daga shi malaminmu limaminmu kuma sa'annan shugaban kungiyar limamai ta nan babban birnin tarayya Abuja Dr. Sheikh Tajuddin Muhammad Bello Adigun yan uwa da iyaye masu girma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh da farko akwai bakon da ya shigo cikin ba gane shi ba ya lokacin jagororin wannan cibiya babban injiniya masanin aikin injiniyanci injiniya Qasim Sa'id ina roƙon ya tashi ya zauna a wannan kujera na gaba Allah ya saka alkhairi ina marhaban da dukkan bakin mu Alhaji Umar Bature Alhaji Idi Hong wanda yake tsohon minista ne Muramus Alhaji Mukhtar Kurfi wanda uba ne wannan masallaci da shawarwari da taimako daban-daban Allah ya saka mashi alkhairi Alhaji Abdulrahman Buhari na Kurfati kamar yadda aka ji shi ke ɗauniyan wato ainihin ɗaukan nauyin tafsirin wannan masallaci a kafafe daban-daban wadda wannan shekara ba taɓa ɗaukan tafsirin wannan masallaci a kafafen labarai kamar irin na bana ba kusan babu wani kafa da ake buƙatar a isar da wannan tafsiri face ya ajiye kuɗi ya bayar akwai inda ya ba da kuɗi dan ba amma wannan kafar labaran ba su yadda da musulmai su watsa wani abu na addini ba amma san da yayi har ya ba da kuɗi an kai kuɗi amma saboda mu sharri aka ce a inda kuɗi ne an tattala kuɗi ni da cikin ba na ce da wannan kuɗin da an ba talakawa ai kaga da amin to amma duk da kuɗin san da aka maida su saboda kyaman musulunci
ni tunda ya ga mai yace ga wannan kafar labarin za a ba da kudi nace ranka ya dai ba za su yi ba kamar na hango kuwa saboda ba sa san wani abu na musulunci aka ba da kudi aka ba da kudi amma da aka amai da kudin to Allah ta'ala ya biya ka ya kara ma arzikin ka ya lawata shi kuma to ainihin jikan iyaye gabaki da babban chairman na masallacin mu Dr. Hamza Gambo wanda shine shugaban masallaci kuma shugaban wato ainihin babban makarantar nan mafi girma a nan birnin tarayya na Abuja College of Education Zuba shine provost inta kaga ashe ba almajiranci kadai bane hada bokon masu tara Allah ya saka alheri injina Ibn Nasir uba ne kuma ya alkawari insha Allah Allah ya rayar da mu zuwa lokacin na yi ta hango abubuwan da zai ke kokarin ya sa wana za a sa AC za a sa waye za a sa kasan duk abin da ya shafi engineering to za ka iya gane abin da ake nufi kuma Allah ta'ala ya kai mu lokacin ya kuma ba da iko sannan akwai Honorable Justice Usman Musa mai shari'a Allah ta'ala ya saka da alkhairi engineer Muhammad Sani Alhassan wanda yake shi ne executive secretary na birnin tarayya mai Murabus uba ne ga yawancin injiniyoyi duk wani injiniya na Abuja mai shekara kasa da 60 yana ga kusan yaransa ne Allah ta'ala ya ƙara tsawon rai da kuma wato ainihin ayyuka na kwarai uwa uba mai wakiltan shugaban wannan cibiya Alhaji Muhammad Rabiu Abubakar Dallatun Dutsen ma Allah ya saka da alkhairi shi ya wakilci sarkin kibiya wanda shi ne shugaban wannan wato ainihin cibiya ban jero sunayen bisa tartibi na girma ko rashin girma ba na bi layin da aka zaga ne na wato ainihin bayanai muna fata Allah ta'ala ya ambace mu wajen saka baki da na ga iyayen mu da yawa wanda suke zaune da yawa na san sunayen su amma da yake lokaci ne kadan da kowa ma sai an bada sunan sa amma dai Allah ta'ala ya san sunayen mu muna fata Allah ya ambace mu a wajen sa akwai wanda dawo iyon idan an ambace sunan mutane ka ambace shi da yawa shine wato Alhaji Sallau Gidado wanda Allah ya mai rasuwa wannan bawan Allah ya yi taimako mai yawa a wannan masallaci wanda kullum mun ambaci mutane sai mun ambace shi yana son wannan masallacin kwarai da gaske kuma ya yi ayyuka na addini a cikin birnin tarayya da kuma kewayenta da wasu wuraren daban-daban Allah muna roƙonka ka biya shi ka sa cikin aljanna ka mai rahama wa gafarta kurakuransa na ji haka wayansu saboda yawan gudunmuwan da yake ba mu masallacin nan da na ce ina neman Alhaji Sallau Gidado suka ce Sallau kafa gwamna za ka ce nan garin ba mu san shi ba yi dai Sallau kafa gwamna saboda shi ya fi masu gwamnan jihar ta su faɗi babu wani gida da ake da bukata face duk sallah sai ya kai musu abinci da kayan sutura na sallah duk ƙauyen duk garin yana da list ɗinsu yana ba su haka ya kamata masu dukiyar mu da masu matsayin mu su dinga yi musamman a inda Allah ta'ala ya kaddara sun girma garuruwansu da ana haka da an samu sauki Allah ya ji kansa ya marhama a jawabi na duk an riga an yi an taimake ni kwarai babu wani abin da zan faɗi face iyaye sun riga sun ambace shi sun haka ba ni wani aiki illa in ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai girma ɗaukaka wanda ya rayar da mu kuma rayuwa cikin lafiya muna yin addu'a Allah ta'ala ya ƙara mana tsawon rai da kuma ayyuka na kwarai na tsorata kwarai lokacin da chairman na masallaci ya so ma jawabi yake shekaran su 30 da wannan aikin kuma suna neman a ƙara musu 50-50 daga yanzu kaga ina ganin kamar yayi kaɗan daɗi an ƙara zuwa 70-70 a kaga da abin sai dai a gode ma Allah muna godiya ga kowa da kowa musamman ƴan uwa wanda suke raya wannan masallacin a aikace Allah ta'ala ya biya mu gabaki da akwai buƙatar mu himmatu wajen neman ilimi ilimin addini da ilimin zamani musamman ga al'umma da ke tahowa a bayan mu wannan kabulubale da muke ciki a yau zai ci gaba sai dai idan Allah ya taimake mu daman ba za a gushe ba ana yakan mu kamar yadda shi tsohon minista ya ambata wani abu ne wanda yake asalin haka aka gada tafiyar amma dole mu tsaye mu nemi ilimi domin idan ba mu da ilimi mun kawai ɗaya za a mana a gama da mu saboda haka akwai buƙatar ilimin addini da ilimin zamani kuma
iyayen da suke a raye yanzu wajibi ne su kashe duk abin da suke da shi ganin cewa ƴaƴansu ƴan uwa sun ilmantu ilimi na addini da ilimi na zamani. Abu na biyu, ayyuka na gari gari. Ayyuka suna da yawa. Allah yana son duk mu shiga aljanna, shi yasa ya bar ayyukan a sake, suna da yawa. Kowa akwai abin da zai kai shi aljanna. Saka mu dage mu ga cewa ana samun wajen aiki na kwarai, kada a same ka wajen aiki wanda ba na kwarai ba. Abu na uku, dangantaka. Dangantaka yayi rauni. Dole mu so junan mu, duk mai cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dole ne mu yi kokari mu matsa so junan mu. Sahabbai ba su cimma abin da suka samu ba na ɗaukaka sanda suka junan su, da babba da karami da baƙo da ɗan gari da kowa suka haɗe suka dungule suka so junan su. Allah ta'ala ya yabe su wurare daban-daban. Innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim wal ladhina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan. Waɗanda suka bar gidajensu a Makka suka yi hijira suka yi jihadi saboda Allah, waɗanda suka tarbe su a Madina suka rungume su suka zamanto ƴan uwa suka zo juna, Allah ta'ala ce waɗannan su ne masu imani na gaskiya. To yanzu ƴan'uwantaka ya yi ƙaranci a tsakaninmu, ya yi ƙaranci, sai an nemo yadda za a yi a ƙarfafa wannan ƴan'uwantakan. In an yi haka al'amura za su ƙara gyaruwa. Abu na huɗu, wato ainihin haɗin kai. Matuƙar babu haɗin kai, wato abokin gaba zai samu sauƙi. Amma in kawo nan ba haɗe yake, to babu shakka wasu abubuwan sai an yi lissafi kafin a kawo mana harinsa. Amma idan muna kawai a warwatsai, to akwai matsala. Akwai buƙatar mu ƙara ƙaimi wajen matso da juna kurkusa. Wannan baya nufin cewa sai kowa ya zamanto ya kai ƙoli wajen fahimta iri guda ba. Za mu yi fahimta iri guda ba har mu mutu. Wasu za su riga waɗansu, wasu za su waɗansu, domin imanin mu ba iri ɗaya ba ne. Wasu sun fi wasu, a sahabbai ma wasu sun fi wasu imani, a annaba ma wasu sun fi wasu matsayi. Sakamakon ba za mu dinga haƙuri da juna, mu nemi haɗin kan juna ba, duk da ɗan ƙananan bambance-bambance da za a samu ba, to gaskiya za mu daɗe ba mu je ba. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Sai mun dage mun ƙara ƙaimi wajen haɗuwa, sai kuma haƙuri. Wayannan abubuwan gabaki ɗaya da aka ba mu shawarwarin su ba su samuwa sai da haƙuri. Kamar yadda muka karanta suratul asr ɗazu, sai da haƙuri. Haƙurin nan ya zama dole. A gidanka dole kai haƙuri, a kasuwa kai haƙuri, a ma'aikata kai haƙuri, inda duk za ka haɗu jama'a ka zanto mai yawan haƙuri. Sai tuba. Zunubanmu suna da yawa, mu yawaita tuba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ma ɗauke mashi gaba ɗaya baya ma zunuba, yana tuba yana istighfari. To ina ga mu kuma a Najeriya, saka mu yawaita tuba. Mu yawaita tuba waɗannan bala'o'in da suka afka mana rashin zaman lafiya cikin abin da ya jawo shi yawan zunubi. Sai Allah ya dinga ɗanɗana mana kuɗa. Saka mu yawaita tuba. Abu na ƙarshe, kusan na ƙarshe shi ne mu dinga tuna mutuwa. Kamar yadda za ka ji bayanan da yawanci iyayenmu suka yi, akwai tunatarwa da mutuwa tana iya zuwa a kowane lokaci. Abu na ƙarshe shi ne addu'a. Mu yi ta addu'a wa kawunanmu da ƙasarmu da shugabanninmu da wanda suka riga mu da wanda ma za su zo tun ba su zo ɗin ba. Mu yi ta yin addu'a. Allah yana ansa addu'an bayinsa. Daga hannu sama zuwa ga Allah cewa muna addu'a. Allah yana son haka. Saboda haka mu yi ta addu'a. Kuma addu'a na fi sabilillahi. Mutum ya tashi cikin dare ya nafilfili ba kowa, ya ɗaga hannu ya gama Allah buƙatunmu da buƙatun wannan ƙasa, buƙatun musulmai. Allah tabaraka wa ta'ala ba zai bar roba idan muka yi ta roƙansa. Allah ya ansa addu'unmu. Muna ƙara godewa ga yan uwa gabaki ɗaya. Allah ta'ala ya tara mu cikin aljannansa. Allah ya mana auwa gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna roƙon duk abin da muka yi daidai a cikin tafsirin Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Allah ya ba mu ladansa gabaki ɗaya da mu da masu sauraro. Inda muka kuskure Allah maɗaukin sarki ya mana gafara. Mahalarta wannan tafsiri da masu jin shi a kafafen watsa labarai, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana fahimta da kuma yin aiki na ƙwarai. Jagororin wannan cibiya da dukkan shugabanni na kowane mataki na shugabanci a wannan ƙasa da dukkan ƙasashen duniya,
Allah ya kara musu fasaha da hakuri da jajircewa da kuma yi domin Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya albarkace mu ya albarkaci yan kasuwan mu da ma'aikatan mu. Allah madaukin sarki ya albarkaci daliban mu, matayen mu, mazajen mu, ƴaƴan mu, matasan mu. Allah ya dora su akan daidai ya shiryar da su. Allah madaukin sarki ya kara mana ilimi mai amfani da aiki da shi da dacewa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Muna roƙon Allah madaukin sarki duk abin da muke fama da shi na kalubale a wannan ƙasa, Allah madaukin sarki ya mana maganin sa. Amin. Allah tabaraka wa ta'ala ya karo albarkan sa a cikin wannan ƙasa tamu. Allah yayi mana dukkan fitintunin da muke fuskanta. Shugabannin mu Allah ya kara musu imani da aiki na ƙwarai da tausaya mana. Zabuka da ake fuskanta a shekara mai shigowa, Allah madaukin sarki ya zaba mana shugabanni na ƙwarai wanda za su kula da rayukan mu da addinin mu da dukkan abin da ya shafi ci gaban mu da zaman lafiyar mu. Allah madaukin sarki ya tabbata mana da alkhairin sa a duniyar mu da lahirar mu. Allah madaukin sarki ya mana gafara waɗanda suka rasu a cikin mu, iyaye da ƙanne da ƴan uwa gabaki ɗaya musulmi a duk inda suke, Allah madaukin sarki ya sa sun dace suna aljanna. Allah tabaraka wa ta'ala ya kara mana imani da aiki na ƙwarai mu da muke da rai. Allah madaukin sarki ya sanya duk abin da muka gabatar a cikin wannan wata na ayyuka na alkhairi, Allah ya sa karɓaɓɓe ne wanda muka yi na kuskure, Allah madaukin sarki ya sanya ya yafe mana. Laylatul qadr idan ta wuce, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa gabaki ɗaya mu mun dace da ita. Idan tana gaba, Allah madaukin sarki ya sanya gabaki ɗaya mu za mu yi muwafaka da ita. Azumi da tsayuwa da sadaka da karatun alqur'ani da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam da sada zumunci da biyayya ga iyaye da kyautata ma makwauta da mabukata gabaki ɗaya, Allah ya saka mana da alkhairi ya karba mana. Amin. Allah tabaraka wa ta'ala ya kara yalwata arzikin mu ya kara mana lafiya da aiki na ƙwarai. Amin. Kuskura ƙwarai, Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi. Iyayen mu waɗanda suka riga mu, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa suna cikin rahama. Waɗanda muke tare da su har a yanzu, Allah ya ƙara musu lafiya da imani da aiki na ƙwarai. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya su gama lafiya da mu gabaki ɗaya. Duk mai bada wani taimako domin ci gaban addinin musulunci, Allah madaukin sarki ya taimake shi. Wanda yake wani taimako domin dakushe hasken addinin musulunci, Allah shiryar da shi. Idan ba mai shiryuwa bane ba, Allah madaukin sarki ya mana maganin sa. Waɗanda suke garkuwa da jama'a suna karban kuɗin fansa ko suna kashe jama'a, suna tayar da mutane, suna ƙone wurare da sauransu, muna roƙon Allah madaukin sarki ya tausa zuciyarsu ya shiryar da su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah madaukin sarki ya mana maganinsu. Masu ba su gudunmawa kowace iri ce ta ɓoye da ta bayyane, Allah madaukin sarki ya sa su gane cewa abin da suke ba daidai ba ne ba. Idan ba masu ganewa ba ne su ma, Allah madaukin sarki ya ma al'umma maganinsu ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasar tamu. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka dukkan wani alkhairi wanda annabinka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya roƙe ka shi. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka tsari daga dukkan wani sharri wanda annabinka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya roƙe ka tsari daga gare shi. Ya Allah, duk abin da muka ambata na alkhairi muna nema, Allah ka ba mu shi. Wanda ma bamu ambata ba saboda wato rai yanayin lokaci da kuma gajarta tunanin mu da ilimin mu da shi. Abinda muka roƙi tsari daga gare shi, ya Allah ka tsare mu daga gare shi. Wanda ba mu samu faɗa ba mun san shi, ko kuma kai ne mafi sani, ya Ubangiji Allah ka tsare mu. Ya Allah ka tausaya mana mu bayanka ne. Ya Allah ka tausaya mana mu bayanka ne. Ya Allah ka tausaya mana mu bayanka ne. Allah ka mana gafara, ka hada mu da ceton annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan alqur'ani da muka karanta, Allah ta'ala ya ƙara mana fahimtar shi da aiki da shi da kuma yada ilimin sa. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana ilimi da aiki da shi. Allah madaukin sarki kai mana gafara, Allah kai mana gafara, Allah kai mana rahama. Allah tabaraka wa ta'ala ka ƙara mana ilimi mai amfani, Allah ka ba mu ikon aiki da shi, ka albarkaci ilimin mu, ka albarkaci ɗaliban mu, ka haɓaka tattalin arzikin mu, ka yaye mana talauci da kunci da cuta da sauransu dukkan bala'o'i. Ya Allah madaukin sarki, muna da buƙatu da yawa waɗanda yake ba za mu iya faɗa ba, kai ne mafi sani a kansu, kuma kai ne mai ikon biya mana. Ya Allah, muna tawassuli da wannan zama da muka yi tun farkon wannan wata har kawowa yau, wanda mun yi ba domin kowa ba sai domin ka. Bayan Allah suna zuwa daga wurare daban-daban ba don neman komai ba, sai domin neman yardarka. Ya Allah madaukin sarki ka yarda da mu. Ya Allah madaukin sarki kada ka yi fushi da mu. Allah tabaraka wa ta'ala ka yi farin ciki da mu. Allah ka shigar da mu gidan rahamarka, ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ka shigar da mu gidan rahamarka yadda ka haɗa mu a wannan wuri, muna ƴan uwan juna, masu murna da juna, masu neman fahimtar addininka, masu ƙoƙarin bauta maka. Ya Ubangiji Allah, ka haɗa mu gidan aljanna haka. Allah ka haɗa mu gidan aljanna haka, kuma ka ba mu aljanna mafi ɗaukaka, ita ce Firdaus. Allah tabaraka wa ta'ala, ka haɗa mu da
mafificin bawanka annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gidan rahama rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antawwabur rahim wa la hawla wa la quwwata illa billahi al aliyil azim rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid allahumma barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid اللهم انا نسالك من الخير كله عاجله واجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله واجله ما علمنا منه وما لم نعلم يا رب العالمين يا رب العالمين من هو على كل شيء قدير اللهم انا نسالك من كل خير سالك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من كل شر نسعدك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم انت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرة التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا من هو على كل شيء قدير اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد يا حي يا قيوم يا من هو على كل شيء قدير اللهم يا من هو على كل شيء قدير اللهم قد حاجاتنا يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا من هو على كل شيء قدير اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله Nawa Rice Premium Quality Nawa Rice Mill suka dauki nauyin kawo muku Nawa Rice Premium Quality dan danon irin na daban ne ina ma abuta dillanci shinkafa da masen dai dai ko sari warai kuna iya samun shinkafar Nawa Rice a Nawa Complex kusa da Next Shopping Center Kado District dake Abuja Nigeria kuna iya ziyartar ma ofishin mu dake Ploti mai lamba 807 Gidado Idris Way dake Edo Industrial Area and Extension FCT Abuja kazalika kuna iya tuntubar mu kai tsaye a lambobin karta kwana 0708 843 999 ko 0811 892 1972 ko 0800 366 1939 Nawa Rice Premium Quality shinkafa ta ce shinkafar ku ce garanti gangariya abinci daidai da lafiyar jiki Nawa Rice Mill na maraba da mai siyan daidai ko sari Nawa Rice Mill suka dauki nauyin kawo muku